abokanai na sun yi aure, ni ba ni da mata. Iya ta ce in zaɓi Larai, dan gidanmu wai su Hauwa suka dame ni tun safe. Wai kafa kawo mana mata suka sani dogon tunani. Ni zani Adamawa, akiyar sayar Adamawa, hali sayar Adamawa, alfahari sayar Adamawa, alabiya su ɗan Adamawa, akiyar sayar Adamawa, afiya sayar Adamawa, agashi sayar Adamawa, alabiya su ɗan Adamawa. Fito da rana malam, walƙiya take na musamman. In ka ganta a duhu malam, haske take na musamman. Duk arewa babu kamar ta, haɗuwa ce ta musamman. Daga ganin kina ga sarauniya, ni zani birnin Yola. Akiyau sayar Adamawa, hali sayar Adamawa, alfahari sayar Adamawa, alabiya su ɗan Adamawa. Akiyau sayar Adamawa, lafiya sayar Adamawa, agashi sayar Adamawa, alabiya su ɗan Adamawa. Masoyi ne jinjiya, nake tafiya kan hanya, domin kini ban gajiya, ya kyakkyawar yarinya. Walla na san ki da kunya, ga ilimi ga tarbiyya, karfe ni akan hanya, bisa boda a garin Yola. Yarinya ‘yar Adamawa, ‘yar Adamawa, akiyau sayar Adamawa, hali sayar Adamawa, alfahari sayar Adamawa, alabiya su ɗan Adamawa. Akiyau sayar Adamawa, lafiya sayar Adamawa, agashi sayar Adamawa, alabiya su ɗan Adamawa. Hello, shout out to your Revelation Studio. Shout out to Buzu Kedi, Apostolic Stadium. To yanzu gashi ka yi waƙar Adamawa. Me yasa kai wannan waƙar ta Adamawa? Ita wannan waƙar kawai nishaɗi ne yasa ni ta. Ok, kamar na ji kuma akwai mawaƙin da ya yi makamancin wannan waƙar. So sai na tunanin ko wai ka yi irin kwaba ake cewa a zamanance? Yawa, kwaba ne. To wanda mawaƙi ne wannan waƙar? Shi ne Buzu Kedi, mutumin Bagaja family kenan. Ok, kana nufin kai ma Adamawa za ka je ka nemo taka kenan? A'a, ina nan. Kana ina kenan? Ina da Kano. Ok, nan Kano. To kafa yan Adamawa su ce kana gudunsu. A ba gudunsu nake ba. To ka gabatar mana da sunanka. Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Starboy. Wanda aka Starboy. fi sani da mai waƙe. Ok, mai waƙe gaba ɗaya kan cokau kenan. A gaskiya wannan waƙa ta yi daɗi. To wanne kira za ka yi ga masoyanka? Ina kira ga masoyana akan a saurari waƙa, in an saurari waƙa a ji bayanai na. Ok, kawai a saurari waƙa. Ba ka da wani fatan alheri ko wani Ina masu abu? fatan alheri. Ok, to wace tsaraba kake tafa da ita a wannan shekara? Ina musu tsarabar wata waƙa ta mai suna ku tashi zan je gaida masoyana. Ku tashi zan je gaida masoyana. To ɗan rera musu su ji. Na gaisa. Ku tashi za mu je gaida masoya ne. Ku tashi za mu je gaida abokai ne. Ok, gaskiya ne ta yi. To muna maka fatan alheri. Na gode. So mun gode mu ma sosai.